a zamanin annabi Musa an saukar da attaura, akwai hukuncin rajamu a cikin attaura, Yahudawa sun sani. To amma yau sai ka zo saboda tsabar kin Allah in ka karanto wannan hadisin tare da dukkanin hadisan da suke bagana akan rajamu sai ka ce wai asalin rajamu wai daga birrai aka samu. To in haka ne sai ka ce asalin barbara ma namiji ya sadu da mace daga birrai aka samu. Shikenan duk abin da biri yake yi mutane suna yi sai a ce daga biri aka koyo? Cin abinci ma kenan daga biri aka koyo, tunda biri ma yana cin abinci. In kuma ka ce su dabbobi ne ai ba ai musu hukunci, ƙarya kake, ka jahilci Qur'ani. Annabi Sulaiman ya ce zai wa tsuntsu huda hukunci, yace mali la aral huda am kana min al-ghaibin la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Dabbobi ane musu hukunci, kai ne jahili baka sani ba saboda baka je wajen malamai kai karatu ba. A shari'ar annabawa ana hukunta dabbobi. Annabi Sulaiman da tsuntsun huda ya saba masa sai da ya rantsuwa yace la u'azzibannahu azaban shadidan, sai ne masa azaba mai tsanani, aw la azbahannahu ko ma in yanka shi, aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin ko kuma ya kawo min hujja. To kaga kenan a yau in an ga buri yayi ba daidai ba an jefe shi, ba sabon abu bane, akwai shi a Qur'anin da kake tutiya ka yadda da shi. Jahili ne kai baka san Qur'anin ba. Annabi Sulaiman a ayoyin suratu Sad ya yanyanke kafafun dawakuna saboda dawakunan sun masa me, sun masa laifi, sun shagaltar da shi daga biran sallah. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana faqafiqa mashan bisuqi wal anaq, ya yanyanke kafafuwan dokuna kuma ya faɗi hujjarsa, faqala inni ahbabtu hubbal khairi an dhikri rabbi hatta tawarad bil hijab rudduha alayya faqafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Da haka annabawa sukan horar da dabbobi, sukan ladabtar da su in sun yi ba daidai ba. Shi yasa mu ma a shari'ar mu a hadisai manzo Allah ya gaya mana akwai dabbobin da ake horar da su. A hadisin Aisha Bukhari da Muslim manzo Allah ce khamsun min ad-dawabi kulluhunna fawasiq yuqtalna fil hilli wal haram. Dabbobi guda biyar fasikai ne, ana kashe su ko a wajen harami ko a cikin harami. Daga cikinsu akwai maciji. Yanzu kai in ka ga maciji sai an ce ka kashe shi? Bahaushe har karin magana yake yi, kuɗi da maciji maganin su kashewa. Da haka in kai ba gidaje ne baka sani ba. Yanzu cinnaka sai an ce ka kashe cinnaka, kar ka kashe shi. Sauro da kake kashewa aya ce ta ce ka kashe sauro, kar ka kashe shi ba shi. Kare mahaukaci mai cizo sai an ce ku kashe shi, kar ku kashe shi, ku bar shi. To waɗannan ayoyin da waɗannan hadisan su suke sharhin juna, ake fahimtar Qur'ani. Amma mutum sai ya zo yana ta tutiyar shi Qur'ani shi Qur'ani, alhalin jahili ne, ba gidaje ne, ba ƙauye ne a Qur'ani. Wallahi muna ƙalubalanta ba babba ba yaro, la titiƙuri wala tsoho ɗan dagaji wala maloho wala kiriku. Wallahi mun shirya muku mu haɗu a Isha FM ranar Asabar karfe 9. Duk wata aya da kuke ganin kuna giggiwa a kanta ku kawo ta. Duk wani hadisi da kuke ganin kuna da ja a kansa, kuna giggiwa a kansa, ku kawo shi. Malaman sunna suna ta kawo muku da kai, suna ta kawo muku da kai, sai kuka ɗauka cewa wasu shegu ne ku. Ba taurin kai, ba tauri sai taurin kai. Larabcin arziki, larabcin siyo tuwo irin wanda duk wani alhaji yake iyawa in ya je Saudi Arabia, babu na arziki, amma ka ce wai zaka fasara Qur'ani kuma kana jin wai kai kafi karfin ka bi wani malami a fasarar Qur'ani. La sahabi wala annabi wala wani magabaci, baka cire kowa hula ba, titi buri masomin gaddi. To bismillah mu je zuwa mahaukaci ya hau kura. In ka cika ɗa ne kai ta fuskar hujja, bismillah, shege ka fasa.